أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko abu sadukan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare a nan da Magaram. Idan ba ku manta ba, ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Hud. Suratul Hud sura wadda take makkiya, wadda take karantar da mu tsantsar tauhidin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma a cikinta aka jero mana annabawa daki-daki yanda suka zo. A cikinsu waɗanda duk suka ɓata, suka ƙi bin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah ya halakar da su. Idan ba ku manta ba, za mu tashi a kan aya ta 52 nan muka tsaya jiya. Muna roƙon Allah abinda za mu faɗi, Allah sa albarka a cikin shi. Yau Alhamis, muna 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 da watan Juin shekara ta 2016 miladiya. Kamun mu ci gaba, akwai tambaya guda. Suke cewa malam, me yasa wai shin wajibi ne dole sar mai yi kawai daga ya tashi sai yayi aure? Jiya an ce duk kowa ya yi aure saboda a yayyawa a samu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta yayyawa. To amsa ga yanda take a takaice. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ya ku samari taron samari, duk wanda ya mallaki ba'a. Menene ba'a? Malamai sun yi tafsirin shi alba'a kin wannan. Yace to yayi aure kai ya kuskure ya dakata, saboda shi ya hiye mishi, ya takaita ganin shi, kuma ya hiye mai ya kiyaye gaban shi. In ko ba ya iya ba, to ya dinga azumi. Kun ga anan gurin halli ne aka nemo maka. In kana da ba'a, maza-maza kai aure. In baka da ba'a, to ka dinga azumi, domin azumi iya tahiyar da shawa, saboda shawan nan sai ta kawwanu a cikin jikinka. Kaki kaso yanda za ka ci abinci, ka hutsarar da wani, ka tuti da wani, haka shawanin za ta kawwanu a cikin jikinka. Amma annabi ya baka maganinta, shi ne azumi iya tahiyar da ita. To in baka wannan kenan za ta ɗaukaka, ta kambama, ta yi yawa. To ana tsoron ka faɗa cikin albasha wal iyazu billah. To kaji bayani yanda yake. Turawa ne makiya addinin musulunci suka nuna maka cewa ai ba ka yi ba aure yanzu sai ka yi karatu dogo, sai ka zama doktor, sai ka mallaki kaza, sai ka mallaki kaza, sai ka mallaki kaza, tukwana ka yi aure. Wala shakka wannan gazawul fikir ne na Turawa. Gazawul fikir ne. Suna tsoron talauci, mu kuma muna da maganin talauci. Mun yi bayanin shi, shine istighfari. Kuma annabi ta yi tanakahu wa takatharu, ku yi aure ku ayyawa. Ina so in ganku al'umma masu bin sunna, masu bin alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ina so in ganku masu yawa ranar kiyama. To umurnin Turawa za ka bi ko umurnin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Za ka bi dokoki daki-daki, wani sata aminku bil ba'a, wanda ya mallaki ba'a, ya mallaki saraki da inda zai zamna da matar shi da 'yan sana'ar shi, shikenan kawai yayi aure. Yayi aure ya tarbiyyantar da tarbiyya sha'ab a cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya bi ra'ayin Turawa makiya addinin musulunci, wanda kullun nema suke su ruguza mu, suna mun gazawul fikir daga inda ba mu sani ba, daga ko ina nema suke su soka mun wani abu wanda zai wargaza mun wannan tsari.
alhali babu tsari mai kyawo na rayuwa tamkar tsarin da Muhammad ya zo mana da shi sallallahu alaihi wasallam shine tsari na rayuwa alqur'anin nan in ana karanta shi zaka kamar yau ya sabu domin shi yasan halin mutanen na yanzu da na da da wanda za su zo gaba gaba ma shi Allah da ya san halin su shi ya sabo da wannan alqur'ani ba kamar constitution bace ba wanda za a yi ta yau nan da shekara guda a ga wata ayar dokar ta bace ko kuma babu mutanen da za a ma wannan ko kuma guri ya kure ko kuma duniya ta yi modernize sai a sauya ta a kankare ta a canza ta wannan tsarin rayuwa ne na al-khaliq wanda ya halicci komai ya halicci kowa wanda bai daidai da tsarin rayuwa na al-makhluq wanda mu muka tsara tsarin kenan abun haka yake kawai ka shirya in dai ka mallaki ba'a kayi aure ka tsai da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ta kawai in ka mallaki ba'a kuma in baka da ba'a kin wannan shine dan sana'arka da dan masarakinka da duka dai komai abin da ya cancanta wanda za ku ci gaba da rayuwa da kai da matarka na farko in baka da shi ci akai ka dinga azumi dan ka kiyaye kanka daga fadawa daga alfasha da Allah baya su an fahimta ina ga wannan shine bayani takaitacce akan wannan ba muna ne ba kawai kowa ya je aure haka nan ko bai da abin da zai rike ta amma yanda mutane suka dauki abun rukun ya huce yayi over ba haka ba ake nini an kara ma an kara ruwa yayi yawa yayi yawa hal an fudda ma mutane aure daga cikin kawunan su zaka dauke shi da zancen auren da zancen zuwa haji da zancen zakka dukkan irin wannan abubuwa ne wanda an cusa ma mutane wani ra'ayi sun maida shi bayan bayan su suna ganin za ga mutum jewa suna da kuɗi sun ki zuwa su sabke farali sun ki zuwa an cusa musu ra'ayin ko sai sun tsufa ko sai sun girma a ba yanzu ba da lokaci mutuwan nan ku bar ta tsumanka in dai ka mallaki abin da zaka je ka sabke farali rukuni ne fa rukuni ne sai an filiye rukuni ne na addinin musulunci zuwa haji dole ne kamar yanda zaka yi sallah zaka yi azumi haka in ka mallaki ka je ka sabke farilla din wannan amma an yi sakaci kamar zakka zaka da yawa ba su san kuma menene zakka suna da dukiyar da ta shekara ta kai haul ta isa a huda mata zakka ko a kabu su kawo ba to duk wannan hudu ba ce ta shedan wanda yake batar da mu sai a duba abu strategic sai a soke shi a cikin musulunci sai ku daina shi sai ku yi rauni haka kullun suke tunani turawa makiya addinin musulunci in buga muku misali dan kankan nan dan shekarun da suka wuce da suka soki Abu Huraira suka soki Abu Huraira cewa ba kaza bane ba kaza bane ba kaza bane a kullu mai sharri nan da nan aka samu malumai masu aqida ta kirki suka tashi suka rubuta littattafai akan difa an Abi Huraira suka tsare Abu Huraira kun san me yasa suka zabo a cikin ruwat na hadisai suka zabi Abu Huraira tunani ne wa kalkil ne tsari ne sulusun aiki na addini mu'amala da addini yanda ake duk hadisan Abu Huraira ya rawaito su kenan aka soki Abu Huraira to duk hadisin da ya rawaito kenan sai a soke shi sai a wargaza kusan sulusi na addini kun ga irin strategy kin tasu sai a duba abu strategic wanda la muhalata incontournable sai a soke shi a bata shi kenan duk abin da ya allaku da shi sai a wargaza shi mugun tunani ne na yahudu wa nasara Allah kiyaye ko da yaushe muna cewa suna fama dare da rana domin su cuta ma musulunci amma mu ko da yaushe muna tunanin wata aya da take faranta mana rai domin suna zuba dukiyar su tsantsa domin su wargaza musulunci mu ko daga mun karanta wannan aya sai mu ji dadi wace aya ce inda Allah yake cewa fasayun fi kunaha thumma takunu alaihim khasara thumma yughlabun za su ci da dukiyar tasu kuma ta zamanto asara ce akan su kuma a rinjaye su aya ce tantagariya kun ga wannan aya tana ba mu jin dadi a cikin zuciyarmu mu komo kan karatun mu me Allah yace aya ta 52 ba mu gushe ba muna zancen annabi hudu wanda wannan surai
ta dauki sunan Annabi Hudu. Yanzu kissa shi ce kuma zata kawo mana. Kamar yanda ku gani da fari an yi bayanin Annabi Nuhu wanda shine farkon annabawa. Yanzu kuma za a yi bayanin Annabi Hudu wanda a tsarin rayuwa ma haka suka zo. In aka ida da Annabi Hudu sai a shigo Annabi Salihu. Daman daga Annabi Nuhu sai Annabi Hudu sai Annabi Salihu sai Annabi Shu'aib. Haka suka jero daman. Kuma haka kissar ta dauko su a cikin Alkur'ani. Mi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Annabi Hudu ya ci gaba da ce ma mutanen shi, mun ga wannan ayar jiya ko ita ce karshen inda muka tsaya. Yake cewa wa ya qaumi ya mutane na istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ubangijin, thumma tubu ilayhi, kuma ku tuba zuwa gare shi. Mun yi bayanin abubuwa guda bakwai wanda idan mutum yana yin istighfari yake samun su. To nan gurin kuma yace thumma tubu ilayhi, ku nemi gafara Ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi. Akwai bayani na malamai da istighfari da tuba kun ga abu biyu ne wanda suke gamuwa a cikin Alkur'ani cikin ayoyi. Ko da yaushe kalmar istighfari ta zo kun ba ai ba ambatar tuba, to daukan biyun take gaba daya. Tana bayani ne akan istighfari da tuba. Kuma ko da yaushe kalmar tuba ta zo ba ai bazancan istighfari ita ma sai in ita ɗaya ce a ƙaye sai ta gama gaba ɗaya ta ɗauka. Amma in suka zo gaba ɗaya su biyu a guri guda, to istighfari yana zancan wanda zaka samu gaba, tuba kuma yana zancan zunubin da ya huce. Allah ya sa ka tuba, Allah ya yaye maka shi idan sun haɗu guri guda da tuba da istighfari. Amma in ɗaya ya zo a cikin Qur'ani, ƙa'ida ce ta tafsiri ka ɗauke ta. In ɗaya ya zo sai ya ɗauki duka biyu. Kamar bayani da muka yi ne akan al-islam wal iman, muka ce idattafaka iftaraka wa idattaraka ittafaka. In suka haɗu da ma'anarsu suka haɗu guri guda, kowane sai ya ɗau ma'anar shi. Al-islam ya ɗau ma'anar shi da rukunan shi guda biyar, al-iman ya ɗau ma'anar shi da rukunan shi guda shida. Arkanul iman guda nawa ne? Guda shida. To amma in suka rarrabuwa a cikin ayar sai aka yi zancen islam kadai, to sai ya ɗau rukunan shi ya ɗau rukunan imani, sai ya ɗau rukunan goma sha ɗaya gabaki ɗaya a kan wannan an ake bayani. Ko kuma aka yi zancen al'iman ba a yi zancen al'islam kenan a mu'minun aka yi zance, to su ma ana nihin musulmai mummunai, zai ɗau rukunan goma sha ɗaya gaba ɗaya. Shine idattafaka, in suka haɗu a guri guda, iftaraka sai su rabu a ma'ana, kowa ya ɗau ma'anar shi. Wa idattaraka, in suka rabu aka samu ɗaya, to ɗayan duk in ya zo ya ɗau nauyin ɗayan. To haka kalmar wannan take ita ma ta at-tauba wal istighfar. Idan a cikin ayar Qur'ani aka zancen tauba ita kaɗai, to tana zancen at-tauba wal istighfar gaba ɗaya. Idan kuma aka kawo istighfar kadai, shi ma iya bayani akan tauba wal istighfar ya dauke gaba daya. Amma in suka gamu guri guda fa, malumai suka ce to at-tauba na zunubin da ya huce ne kana neman Allah ya yaye maka, al-istighfar kuma na abinda zaka samu ne gaba daya da yake janyo maka rayuwa mai kyau, ya janyo ma abubuwan nan guda shida da muka yi bayani da ƙarfi bisa ƙarfi, ya kasance ƙarfi na sojina da ƙarfi na dukiya da ƙarfi na komi. Allah ya baka in kana yawan istighfari da abubuwa guda bakwai, shida da muka yi, shida a cikin Nuhu ko da zidkum quwwatan ala quwwatikum, a nan gurin an gane ko. Sai Allah ya ce mine thumma tubu ilayhi, ku tuba zuwa gare shi. Yursilis samaa alaykum midrara, Allah zai sanyo mu, zai sabko muku sama da ruwa. Mun yi bayani in ana istighfari, in ana neman ruwan sama istighfari ake yi.
wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, Allah ya kara muku karfi bisa karfinku. Mun yi bayani yanda malaman tafsiri suka yi bayani da karfi na jiki, da karfi wanda ma'aurata suka san shi, kuma da duk wani karfi na daula, karfin sojina, karfin makamai, karfin komi, duk abin da ya shafi karfi na zama ku zamna da karfi, istighfari yake kawo shi. A yau ita istighfari. Sai Allah ya ce mi, wala tatawallaw mujrimin, ya mutane na ka shedi, annabi Nuhu yake gaya musu, kada ku juya baya kuna miyagun iya, ku juya ku ki bin dokokin Allah. Sai mai gaba, qalu ya hudu ma jitana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin. Ku duba maganar kafirai irin waccan magana da suka gaya ma annabi Nuhu, suka ce ya Nuhu, suka ce kai Nuhu go, su ma sai suka ce ya Hudu, magana ta kaskanci da walakanci, kai Nuhu, kai Hudu, ma shi ita na bi bayyana ta kai, baka zo mun bawo da hujjoji abinda kake fadin ma, baka kawo mun bawo hujja na cewa Allah ɗaya ne na mu zubda wannan allolin namu gabaki ɗaya, suka ce kai baka kawo mun bawo ta hujjoji ba. Wa ma nahanu bi tariki alihatina, mu kuma ba zan mu bar ba allolin nan namu, ba zan mu bar bautarsu ba da biyayya gare su da neman su taimake mu. An kaulika akan kawai hadaka dan ka ce Allah ɗaya ne, mu ba kawo ba hujjoji cewa Allah ɗaya ne, wai duk hujjojin da ake kawo musu, a'a kawai ka san shi mai gardama haka ne, za a kawo mai hujja, hujja kawai ce kai ba haka ne bane, wannan ba hujja bace, sai ya wuce. Sai kai haƙuri, wannan duka ana ba mai wa'azi haƙuri, mai galgaɗi, mai nasiha, ana baka haƙuri. Shin kai ka taɓa fitowa gurin wa'azi, a gurin wa'azi wani ya tsaye ya ce ma kai ƙarya kake kaza kaza kaza, babu ko? To koma an yin sai kai haƙuri. An gaya ma wanda ya yi ka shi ne annabin Allah, duk annaba an gaya musu haka nan, su kai haƙuri. To koma an yin, to kai sai kai haƙuri, sai ka siffantu da siffa ta annabawa. Ana ba shi haƙuri ƙiri-ƙiri, ka duba suke gaya mishi kai mu ba kawo ba hujja, kai Nuhu, Hudu, ma shi ita na bi bayyinatin, mu ba kawo ba wata hujja ba akan abin da kake faɗi. Kuma wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika, mu ba ba zan mu bar ba bautai allolin wannan namu da kawai dan ka ce Allah ɗaya ne, ka ji magana. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu ba mu aiba imani da kai. Sai ƙaƙa gaba, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu allaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi wa qiluni jami'an. Ku duba da kyau wannan ayoyin guda biyu suna koya maka siga ta muqabala. Yaya za ka yi ka kalubalanci mutumin da bai yarda ba da Allah, ko mutumin da bai yarda ba da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaya za ka yi ka karantar da shi sunna? Shi annabi Nuhu da suka gaya mai wannan, sai suka ce, suka ci gaba, suka ki ba shi damar ya yi wata magana ma. Kalu ne suka ce, inna qulu illa ataraka ba'du alihatana bisu, kai Nuhu, Muha, Hudu, muna ga kawai iyayen gidanmu allolin wannan da kake gaya musu bakal magana, kawai ɗayansu ne ya yi hushi da kai, ɗayansu ne ya yi hushi da kai suka haukata ka, shi yasa kake faɗin wannan maganganun ba a hankalinka ba kake kazautu. Ku duba fa, wai sun ce ba su yi ba imani ba, kawun ba hujja, to directman ya tsaya su yi bayani, a'a su tsaya ya yi bayani, a'a a kawai daga cikinsu ne wani ya yi hushi da kai da kake gaya musu baka, kana cewa ba la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to ɗayansu ya yi fushi da kai, shi ne ya zautar da kai. Sai ya ce kala, sai annabi Hudu ya ce, inni ushhidullah, ni ina sanya shaida ga Allah, Allah shaida ta, wa shahidu, kuma ku shaida anni bari'un mimma tushrikun,
ni na kubutar abinda kuke bauta ma wannan wanda ba Allah ba, min dunillahi wanda ba Allah ba. Ya ƙara ga wadi na kubutar da su, na kubutar da su wanda ba Allah ba. Fakiduni ku hada da ku da su gaba ɗaya jami'an, thumma la tunzarun, kuma kan ma ku dakata ku hallaka ni in kun iya, kan ku yi wani dakaci. To duk ko da yaushe mutum wanda bai yarda da Allah, in ya zo iya da wata shubha, iya da wani yaqini da fari, idan kana so ka fitar da shi daga cikin wannan yaqini, kai da ka zo mai da abin kirki, da alqur'ani, da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, da ijma'a na malumai, yaqini ne a wurinka, tabbas ne a wurinka, haka ne ko? Shi ma a aqidar shi a yanda ya zo maka, shi ma yaqini ne a wurin shi ko? Shi ya yarda, ya tabbata da wannan. To yaqini bai jan yaqini directement sai da wahala. Tabbatas wa shi ya tabbatas, kai ka tabbatas, to bai yiwa ka ja shi ya yarda da kai a lokacin sai da wahala, shikil anfus. To yaya za ka yi? Alal aqal kai mai da'awa ka sa mai shubha a cikin abin da yake yaqini nashi. In ka sa mai shubha, ya fara shakka abin nashi, directement sai ka dauko shi daga shubha zuwa yaqinin ka sai bi. Haka ake mukabala da su. Menene shubha? Shi yana cewa misali Isa dan Allah ne, sai kawo mai duk hujjoji na hankalce cewa ya za a ce Allah yana da ɗa, ko da bai yarda ba, ba ɗan shi bane ba, ko da ya yarda cewa shi ɗan shi ne a wurin shi, amma ka cucusa mai cewa to ya za a ce ya da ɗa. Daga ka sa mai ya dinga tunani kai mai kaza mai kaza mai kaza, kuma a ce ya da ɗa, wanda ya sama ya yi ƙasa yake ruwa yake kaza yake kaza, kuma a ce ya da ɗa. Duk ka kawo mai hujjoji na hankalce, daga wannan shubha an ka bar shi, aka ci gaba da muƙabala yau da gobe yau da gobe, tuni ka ɗora mai wata nukuta a cikin zuciyar shi. Zai ka ɗauko mai ka ce mai to qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, kaga ka ɗauko shi daga shubha ka ɗora shi bisa yaqini. Haka ake tahiyyar da su waɗanda ba su yarda ba da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka kwatanta musu cewa shin akwai wanda Allah ya yarda da shi gaban Muhammadu? Sai su ce a ko? Shin akwai wani mutum wanda zai kawo mu wani abu wanda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kawo mu ba? Babu shi. To su kuma sun riki wani abunsu, gumagumansu da manya-manya abunsu, ai ba daga gurin Muhammadu bane ba, sun ɗauka daga gurin wasu ko? Kaga duk ka cusa musu shi ba. Shin wannan abun ku daidai ne? Shin wannan abun ku daidai ne? Sai ka ɗauko su directement ka ɗora su bisa taraktu fikum amrai ma in tamsattum bihima lan tadillu, na bar muku abu biyu, idan kuka damke su ba za ku taɓa ɓacewa ba, shine littafin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga zaka roshe duk wata shubha, daga shubha sai ka sa su shubha, to kana ka ɗora su yaqini na kirki, amma directement ka zo kana gaya musu kaza, shi ya rike abun shi, kai ka rike naka, directement ka kulkuce mai ka ɗora mai wannan bai yi wa, sai ka bi hikima ta da'awa, kuma sai ka sa a ranka cewa Allah ne ya maka baiwa, kai ma ka gane ba zaɓin ka bane ba, kuma la'alla ma da kai ma ka zauna haka nan a cikin bid'a, ka zauna a cikin gargajiya na iyaye da kakanni. Allah ya ce kadhalika kuntum min qabl famanallahu alaykum fatabayyan, kuma da haka kuke, sai Allah ya muku baiwa, sai kuka gano cewa addinin nan alqur'ani ne da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantattu su kadai ne, sai ijma'a na malumai, babu zancen wani abu ya zo daga baya a cikin addini wanda da babu shi, babu zancen wannan. Kaga da kuka gano, to ba directement ba a lokaci guda mutane ka zaka iya kuwar bare kwakwallo suka zuba musu, sai ka bi matakai matakai, kuma sai ka yi hakuri. Sai Allah ya ce ni inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Annabi Hud ya ci gaba da gaya ma mutanen shi da suke jayayya da shi akan cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah,
da ya gaya musu wannan hujjoji sai ya ce musu to inni tawakkaltu ala Allah, ku sani ni na dogara ga Allah, dogaro na gabaki ɗaya ga Allah yake, wannan allolin naku ba su isa su mun komi ba, in sun iya su zo kan ma ku dakata mini ku halakar da ni a lokaci guda. Kaga su suna tsoron allolin nasu kuma kai ko to kai ka wuto kiri-kiri ka ce in sun iya su halakar da ni gani na zo, ka sa musu shubuha, ka sa musu shubuha a cikin abun. To kenan in allolin nasu ba su halakar da kai ba kenan sun kasa, sun kasa, ka sa musu shubuha cewa allolin nasu allan kaza allan kaza duk suka tattara na kasar su ne, ba su iya komi ba, ba su isa su yi komi ba, ba su isa ba. A wani guri Allah me yace, tai ba su isa ba su halicci kuda, ko kuda ya dauke musu wani abu ba su kamowa, kuda in ya dauke mai wani abu wanda kuke kira ba Allah ba, in kuda ya zo ya dauke mai wani abu sun iya kamowa. Kai Allah ya iya misali. Sai a 'yan shekarun nan doktor na likita suka yi ecidiyan kuda a kan wannan matsala. Kun san duk abin da ka dauka a likitance, in ka ci abinci ka yi burwayan in shi ka tattauna shi da salib da miyaukin ka ya shiga cikin cikinka, a lokacin ya je cikin ciki, a lokacin abin da zai amfani jiki zai bi jini, abin da yake datti ne sai ya bi kashi, hutsari ya bi a hutsaras a yi kashi, amma abin da jiki yake so ya dauke shi maciyar din ta karshe. Yanzu misali in sukari ne ka dauka sha, sai ya dauki jiki abinda zai dauka wani abu ne da ake cewa sakaros, in mai ne jiki abinda zai dauka wani abu ne lipid zai dauka, shine zai amfani jiki sauran duka ya bi kashi wani abu tsari. An gane ko? Ai ba duk abinda ka ci ba yake shiga jinin jikinka, a'a, wani mai amfanin maddakin mai amfanin ciki zai tace ta da pankreas da menene a tsarta machine ce wadda take ita ce a cikin cikin nan naka, take aiki ta hudda wannan ta hudda wannan ta tura wannan gurin kashi ta tura wannan wurin mutsari a tura wannan cikin jinin jiki ya amfane shi. To kuda da kuke ganin shi nan idan ya dauki abu iya dauka ala minute break ala second a lokacin in sukari ne ya bi jikin shi, ya bi jikin shi ya kuma sakaros ne, bai bukatar ya je ciki a tattauna a hudda a zuba tsarta mine ne, bai bukatar wannan. In mai ne iya dauka ya zama lipid ya shiga jikin shi, ya zasu sai ya karbawa ya shige, sai Allah ya ce ko kuda ya dauke musu abu su isa su kamo shi. Allah ya iya misali. Kuda bai yadda wannan dogon bayanin irin namu, ka tattauna ka gama da salim ka haɗe ya je ciki ya dinga cakula ya dinga cakula har ya yi kurji estoma, ko ba haka bane ba, ta zama latin kowa. To kuda bai bukata wannan, iya dauka ala second prayer a lokacin ya bi jikin shi kawai, ba su iya amsarwa. Allah ya ce to ko kuda in ya ce ya dauke musu abu su isa su dauke ba wannan, haka Allah ya halice shi. Sai mi gaba min dunillahi, ko abin nan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, yace fakiduni jami'an thumma la tanzurun, ku muni makida ku tattaru gaba daya kan ma ku dakata muni, inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara ga Allah rabbi wa rabbukum, wanda shine ubangiji na shine ubangijin ku. Yace ma min dabatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ku sani babu wata dabba, mun yi bayanin dabba a baya ta kasance malaman da suka dauka mutum ake ni ko kuma ma alladhi yadubbu ala al-ard, duk abin da yake diddige a bisa fuskar kasa. Ummi ne ne a bisa fuskar kasa Allah ya halice ku, wasu da kawa biyu, wasu da kawa hudu, wasu da shidda, wasu da kawa huwa da dama, ga sunan haka Allah ya ce ku babu wani dabba da take bisa fuskar kasa sai Allah ya san da ita kuma zai rinjaye ta kuma huwal qahiru alaiha. Kaga abinda ake ni illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai Allah ya rinjaye ta ya kama ta. Nasiya muqaddamur ra's, ana ce mai nasiya gashi da yake gaban kai, wasu kuma suna ga kamar keya, kun san Larba suna gama kansu haka a rike haka, ko kuma a gama gashin haka sai a rike nan gurin. Za ku dau misali lokacin da annabi Musa ya zo ya kama Haruna, da ya kama Haruna ya kama shi da nasiyati da gemu shi ya girgiza shi,
lokacin da yake bautar da su da suka iya kallon su suna bautar wani Allah, saboda annan Musa in aka bauta ma wani Allah duk inda hankalin shi yake ya tashi. Za ku ga a cikin Qur'ani kissa annan Musa duk ta yi yawa. Lokacin da annan Musa Allah ya kira shi ya zo ya ji maganar shi, sai ya bar annabi Haruna a cikin sauran jama'a banu Isra'il suna baya a gulguje. Da ya iso sai Allah ya tambaye su, ma ajalaka an kaumika ya Musa, me yasa kai gaugawa ka bar su, suna ina mutanen nan? Sai annabi Musa ya ce ma Allah, hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ga sunan suna ta yi Allah ne gaugawa ka yarda da mu Allah. Sai Allah yake bashi labarin me aka yi bayan shi. Ai mutanen naka da kanta ya kabar su, akwai wani Musa a cikin su, shi ma tafaran shi ne, ana ce mai Samuri, ya batar da su. Samuri sai ya kera wani katon gumki kamar na dan maraki, ya busa mai wata ƙasa da ya dauko daga san mala'ika da ya rene shi. Isa shi jewa ce ba akan tawo muke dan mu zo bayani akan bauta a wani Allah. Iska tana bi fu yana ƙara. Samuri ya ce musu, ku zo ga Allahn namu wanda Musa ya tayi gashi ya isko muna. Suka zo suna tabautar wannan gumkin, suna iska tana kada yana hu Allah ba ni kaza hu, yana ta iska haka. Annabi Harun sai ya tunani in ya tahi wasu jama'a iya gaya musu ba Allah bane ba shi bane ba, suka kiya suke tabautar dan maraki. Yace in ya tahi wasu jama'a za su bi shi, wasu su tsaya da Samuri. Kenan ya raba kan jama'a. Ku duba fitinin raba kan jama'a. Dan kar ya raba kan jama'a, annabin Allah, annabi Haruna, ya tsaya a gaban shi suna tabautar dan maraƙin wanda. Dan tsoron kar ya raba kan jama'a. To lokacin da annabi Musa ya zo gaban ya yi tsicciya, shi ne ya zo ya kama makwalkwatar shi, ya girgiza shi, ya girgiza shi. Ya ce mishi, ya bi umma ya kai ɗan ƴar'uwata, la ta'khudh bi ra'si wa la bi lihiyati, kada ka kama gemuna da kaina. Yace karka sa makiya a cikin mutanen mu su dinga mu dariya. Yace inni khashitu an taqula farakta bayna bani isra'il, naji tsoron ka ce na raba kan banu isra'il, shi yasa na zauna a cikin su. To nasiya kenan, an fahimta ko? A lokacin nan fala ma sakata an Musa gadaba akhadha alwa, lokacin da hushin ya bincike ya ga Samuri ne yayi kaza yayi kaza, dogon kisa tashi tubana yazo ya dauki Allah an taura hawan ya kalle ma tubana ya dauka saboda ya isko ana bauta wani Allah. To haka ne sai mi gaba. Yace inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na shi yake shiryarwa kan hanya madaidaiciya. Ba Allah yana kan hanya madaidaiciya ba, a Allah shi yake shiryarwa kan hanya madaidaiciya. Taufiki ne Allah subhanahu wataala, zaka yi ta roƙon Allah ya gwada maka gaskiya. Gaskiya ce komin ɗacinta kuma ya baka ikon binta, domin wata gaskiya in ta zo za ka ta fasa ma kai. Saboda mi baka gaji wannan ba? Rayuwarka tunda aka aihe ka har ka balaga baka taɓa jin wannan ba, sai kwatsam ya zo maka sai kai ba haka nan ba. Ita kawai ta ce gaske. Wasu ƴan uwa sun taɓa wuta nan baki wata ƙauye nan gurin, kowa ya san ta ba wani sunan nata, don kanku ga wani abu. Suna bayani akan wankan janaba. Tsohon Lattijo ya zo ya ce, da matar ta haka sai ka yi wanka? Lattijo mutum ya ce, da matar ta haka sai ka yi wanka? To yaya rayuwar shi take ta baya? Kaga wannan gaskiya ce ta zo mai ko? Amma sai ta fasa mai kai, saboda shi ya rayu ba a kanta ba. To Allah yake shirye suwa zuwa hanya madaidaiciya. Sai ka gaba. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. Annabi Hud ya ci gaba da ma mutanen shi wa'azi, yake ce musu, fa in tawallau, idan kun juya kuka ba da baya, kuka ki bautar Allah shi kadai, kuka ci gaba da bautar gumakai wanda Allah baya so, domin kowane annabi Allah ya aiko shi ya tsai da la ilaha illallah, akan wannan yake ta gwagwarmaya. Idan kuka juya kuka ba da baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bih, to ni dai na idi samu ku sakon abin da aka umurce ni da shi.
ni dai na idi samu kowani annabi kwa ma yake ya idi sa mission kin shi mission kin ka idi samu mutanen wannan la ilaha illallah in kuka juya kuka ce sai kun bauta ma kuma kai sai kun bauta ma manya manya dagutun naku to ni dai na idi samu ku sako mun yi bayani jiya annabi sallallahu alaihi wasallam a haji ta karshe ko da ya ida sako ya ida ya ida ya ce ma mutane ala ku saurara hal ballad na ida sako ko ban ida ba jama'a a makka a gindin ka'aba suka ce ballanta ya rasulullah allahu akbar ka ida sako ya ma'aikin allah annabi ya juya ya kalli ka'aba ya ce allahumma fashahad allahumma fashahad allah ka shaida allah ka shaida da bakin su sun wadi na ida sakon ka allah daga na aka sauko al yawma aka mantara kum dinakum yau na cika muku addinin ku wa atmamtu alaykum ni'mati na cika muku ni'mata wa raditu lakum alislam dinan na gore muku musulunci shine addini imam malik yace duk abinda bai zamanto ba addini a wannan ranar bai zamanto ba addini a yanzu duk irin tunanin ka wannan malik ibn anas ne ya faɗa wannan magana duk irin tunaninka abinda baya cikin addini a wannan lokacin a yanzu baka iya kirkiro shi kace addini ne kirkire nawa aka dauko aka sa aka ce addini ne gashi nan barkat hey ba addini bane ba ba aya ba hadisi ba ijma'a na malamai kawai haka nan bid'a da kage zuwa ga Allah subhanahu wataala haka za a yi ta yi a yi ta yi a yi ta yi jagal jagal kuram sai mun ga ranar kiyama rande ku gaban Allah subhanahu wa ta'ala lafiyar maza za ta yi baki kage ya rike ya rike ya tabbata bai da hujja amma ya rike imma dan girman kai imma dan kal gidan mu ya roshe imma dan neman duniya kal a ce shi ya kasa wallahi fitina ce wanda take ita ce malamin da yake kiran mutane akan bid'a ya garrasa mutane akan bid'a ba akan sunna ba dan wahala yake komowa sai wanda Allah ya ji kai saboda mutane da yawa sun rayu akan wannan bid'a tashi wasu har sun mutu shi yanzu yana jin kumiyar ya komo ya ce musu wannan abu ba haka nan bane zai ta tahiya kawai abokin sheda wani malami ya kawo ya ma wata ruqiyya sai wani dan uwan shi ya ce wani malami ne aka ce wani malami ne dan tsubu ya ce kai da shi da shedan din dai ne ku dauke ta daga ne dan tsubu ne da shi da shedan din dai ne eh mana ya hudu shedan hira za su yi kawai shi ce da magana ta kare abokai ne abokai ne aboki ya gore aboki to haka al'amari yake tayya ni dai annabi sallallahu alaihi wasallama yace annabi hudu yace na idi samu ku abinda aka aiko ne da shi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani annabi sai zo da mutum daya wani da mutum biyu wani da mutane rahat kasa da tara kasa da goma ko su kai goma wani kuma da jama'a Allah baya zargin annabi nan bai idi ba sako hannun su su idi sako wai abinda ake so a gane ba dole bane ba sai mutane sun bi ka a idi sakon kai ka idi naka shari'a ta Allah ce idi sa kai da shi kenan fallihu anni wala aya in aya ɗaya ka sani ka sanar da wanda bai sani ba hadisi ɗaya ka sani ka karantar da mutane shikenan kawai kai ka ida ka samu ladanka yabi ko kai yabi shi sani innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha sai yace mi kuma Allah ubangiji na in ya ga dama sai ya canza wasu mutane wanda ba ku ba qauman gairakum wasu mutane wanda ba ku ba a bisa doran kasa wala tadurunahu shay'a ba ku iya cuta mai da komi shin mu mun iya cuta ma Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga mana a cikin wani hadisul qudsi yace Allah yace ya abdi ya bawana ya ibadi ya bayina illakum innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni ku bu ku sabo ku amfane ni ballanta na ma ku amfane ni walan tablughu durri fatadurruni kuma bu ku sabo ku cuta mini ballanta na ma ku iya cuta mini insha Allah yace duk abin da ka gani aikin ka ne inna ma hiya a'malukum aikin ku ne kawai usiha lakum nake kebance muku ita thumma uwaffikum iyyaha kuma in cika muku ita kowa a bashi sakewar shi faman wajada khairan
duk wanda ya samu alheri a takardar shi ranar kiyama falyahmadillah sai ya yabi Allah wa man wajada duna dhalik wanda ya samu kuma wani alheri yaga sharri sai huta kai ya zargi kowa ya zargi kanshi shine bai yi ba saboda haka kai ka tsira kar kai bala'in kanka zai dawo sai mi gaba inna rabbi ala kulli shay'in hafiz ubangiji na ya kiyaye komi ya san shi da ilimin shi da iya cancanzawa da komi iya ganin abun a duk inda yake sha'anin shi ya buwaya Allah subhanahu wata'ala wa yabsuru namlata fi jinhil layali tajiya iya ganin santururuwa a bisa falamin dutse mafi duhu a dare mafi duhu muqtadirun mai iko ne du rahmatin mai rahama ne wa akhidun bin nasiya kuma mai kama makwalkwatar kawuri ne yace fa hasha min allahi alladhi ya'lamu kull al khafiya ka ji tsoran Allah wannan wa wanda ya san duk abin da ka boye ya san shi iya ganin ka ya iya cancanza komi kamar kifta ido ko bai kai ba kifta ido Allah yake canza hali zuwa hali sai mi gaba walamma jaa amruna najaina hudan walladina amanu ma'ahu walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najainahum min adhabin ghaliz Allah subhanahu wa ta'ala yace walamma jaa amruna yayinda al'amarin mu yazo na azaba za mu halakar da su najaina hudan sai muka tsere da annabi hudu walladina amanu ma'ahu tare da wanda suka yi imani tare da shi bi rahmatin minna dan jin kai tausayi da gare mu muka tsere da su wa najainahu min adhabin ghaliz mun tsere da su daga azaba mai kauri shine azabun shadid azaba mai tsanani kun sanya akai ya aka halakar da su annabi mutanen annabi hudu adawa wata iska Allah ya aiko musu suna ka aiko ma iska wadda take shiga daga bakin su tana fita daga addubura sai ta daga su sama ta tiba su daga nan haka aka halakar da su yau rundunar Allah ko ina akwai ta ko ina akwai ta rundunar Allah ba sai ya je nesa ba kiyashi in ya ga dama sai Allah ya sa kiyashi ya halaka ka ko ba haka bane ba namarudi aka yi sauro uku aka turo mai ɗaya ta shiga biyu suna tsamai kamun a ce mai ta mai kwai a cikin kai ta lalata shi shikenan ya haukace aka kashe shi shikenan sabru lahu rundunar Allah ko ina rigar jikin ka ma Allah ya ga dama sai ya sa ta shake ka ta kashe ka baka tunanin wannan komi rundunar ce na Allah in Allah ya yassara shi sai halaka ka kamar yanda bayani ya zo akan wanda bai salla loma tuwo in ya dauko zai kai tana tsine mai tana kana biyan kana cin arzikin Allah baka biyan farilla Allah tana neman izini Allah ka bani izini in shake shi in kashe shi sai Allah ya kyale ta bai bata izini ta je a tutiyar da ita rindin ku Allah ya ba loma tuwo mana akwai bargani alkuwar ce in Allah ya bata izini wallahi kashe mutum din rindin Allah ce ko mi rindin Allah ce sai mi gaba تِلْكَ عَادٌ جَهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَتِلْكَ عَادٌ وَأَنْتَمْ آدَاوَا وَنِ تَفْسِيرِ يَتْشِي كُو كُمَا آآ غَا غِدَاجَنْ آدَاوَا تَنْ كُو دُوبَا كُو غَانِي غَا غِدَاجَنْ سُنَا مِي سُكَا يِي جَهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ سُنْ كَافُرْتِي مَا آيَوَيُنْ أُبَنْجِيجِنْسُ duk abin da annabin su ya gaya musu sun kafurce sun kibi wa asau rusulahu sun saba ma ma'aikan shi shi Allah to a zamanin ma'aika nawa ne shi dai ne annabi hudu to me yasa Allah ya ce rusulahu ma'aikan shi ka'ida ce duk wanda ya saba ma annabi guda ya saba ma annabawa duka tunda duk annabawa suna kira akan me la ilaha illallah to sai ka saba ma annabi guda kace baka ba la ilaha illallah kenan dukkan su ka saba musu shine sun saba ma annabawan Allah gabaki daya saboda mission din annabawa su garrasa la ilaha illallah ce a duniya su kuma sun saba musu ga gidajen su nan ga komi da komi nasu an wattabu amara kulli jabbarin ani sun bi al'amarin
in an ce jabbar mutakabbir in an ce anid attagawa attagi mai tashin karhanci mai nuna isa sun bi al'amarin masu girman kai da girman kai da dagin kai sun ki bin Allah subhanahu wataala amma karshen su yaya Allah ya halakar da su wannan ya ishe mu misali mun ga can baya yanda aka halakar da mutanen annabi annabi Nuhu yanzu kuma mun ga yanda aka halakar da mutanen annabi Hud sai mai Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawmal qiyamah ala inna 'adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'ana aka bi bayan su da la'anta da tsinuwa a nan duniya duk mumuni in yaji ga abin da suka yi an halaka da su ai suna tare da la'anta Allah la'anta tana biye da su har yanzu saboda sun ki bin Allah subhanahu wa ta'ala wa yawmal qiyama hallo ranar qiyama hallo suna tare da la'anta Allah zai bamka su cikin wuta kun ga sun yi asara asarar duniya da asarar lahira sai Allah ya ce ala ku saurara inna adan kafaru rabbakum lalle adawa sun kafirce ma ubangijinsu Allah ya ce su yi sunki sunki bin annabin shi ala ku saurara bu'udan li'adin qaumi Hud bu'udan nesanta da rahmal Allah ya tabbata ga adawa mutanen annabi Hud in an ce mutanen annabi Hud ana nihin ƴan uwa ba na wannan na kabila saboda daga cikin su annabi Hud Allah ya hudo shi ba addinin su ba guda tunda su sun bi shirka sun bi bautar gumakai shi kuma annabi Hud yana kira akan la ilaha illallah daga nan gurin Allah subhanahu wataala ya yi da bamu tarihin mutanen annabi Hud a cikin wannan sura mun ga bayanin yanda aka yi da annabi Nuhu ga bayanin yanda aka yi da annabi Hud wanda a jeran annabawa ma haka suka zo bayan annabi Nuhu sai annabi Hud sai na gaban su wane ne Allah ya ce وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ هُوَ أَنْشَأَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ila thamuda akhahum saliha haka zuwa labarin samudawa Allah ya aiko musu dan uwansu salih annabi salih thamud wannan mamnu min sarf ne saboda da an ce ila thamudi thamuda to ya dauki kalmal sunan alƙarya gaba daya shi asalin shi thamud kin wannan kakansu ne sunan mutumin ne kakansu ne gaba ɗaya wanda yake kowa daraja a cikin su tsoho ne a cikin su shine Thamud sai aka dauke sunan shi aka gama kabila in an dauki kabila gaba ɗaya Thamud sai a dauke shi mamnu min sarf ila Thamuda amma in sunan mutum ne ai ila Thamudi haka za a ce wa ila Thamuda akhahum saliha annabi Salihu Allah ya aiko shi gurin Samudawa su ma wasu kati ne kamar adawa dan a tafsiri ana ce musu adithani adawa na biyu da samudawa adawa su kuma mutanen annabi Hud su ne adil awwal adawa na farko su ko samudawa za ga wani wuri an ce musu al'adithani saboda kati ne su ma manya ne su gurin su yana nan a cikin Saudiya tsakanin Madina zuwa hanyar Tabuk akwai Midan Saleh inda aka halakar da su da gidajensu har yanzu mutane masu neman labaru tourist suna zuwa suna shiga suna gani abubuwan da yawa kana da garin su da garin duk da aka halakar da shi na samudawa har yanzu yana nan Midan Saleh ake cewa ka taba zuwa mutane suna ta tafiya ba dan Makka ya kamata a ce kun je ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu kashedi in an zo gurin ma yace maza ko ruwan gurin kal asha maza auce guri ne wanda Allah ya san ko azaba amma yan tourist suna zuwa suna gani
suna gani su shiga gasunan da sauransu, akwai alamomi har yanzu na abubuwa mu muje ba saboda annabi ya hana. Ya ce gurin ma an ka zo kamar raka wuce da gaugawa. Midan Salih ke da sunan gurin. Allah ya ce mi wa ila thamuda akhahum saliha, zuwa ga labarin samudawa Allah ya aika musu dan uwansu annabi Salih. Kala annabi Salihu ya ce ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin gairu, ya qaumi ya mutane na ku bautata ma Allah. Wa buku ganewa duk annabin da yazo ta yake ma lakum min ilahin gaira, babu wani Allah abinda za a ma bauta da gaskiya sai Allah. Kowani annabi ita ce mi son yin shi, kale kuskura ya bari a bautata ma wani Allah. Ya mutane ku bautata ma Allah, ba ku da wani Allah ba umba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Mu kuma yanzu anan shedan da ya so yayi aiki sai yake nuna ma shirka kamar ba shirka bace, a ai neman taimako ne. Ai Allah ma ya ce tashi in taya ka, ko a ina ya bari? Neman taimako ne, ku je a taimake mu mallam, a mu taimako. Kaga duk inda shedan ya raya musu ya raya musu ya raya musu, sai suke kamar ba shirka bace suke, ai taimako ne suke nema. Ya zayyana musu shirka, ya fitar da ita daga sunanta na shirka, ya maida ta taimako, ya maida ta akama, ya maida ta minene tashi tsaye, ya maida ai duniya sai da tashi tsaye, ya tashi tsaye ne a zakatin da zaka yi tai ka tsare kanka inda aka ba aka ai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare kanshi da tsare mumunai duka azkar na musulunci wanda aka ce mi an gane ko sai mi ne gaba. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani Allah wanda za ku bauta ma in ba shi ba. Huwa ansha'akum, shi ne Allah na wanda ya kage ku minal ardi daga ƙasa, wasta'amarakum fiha, kuma ya sa kuka ammara ta daga gine-gine da shibke-shibke a cikinta. To saboda haka fastaghfiru, ku dinga neman gafaran shi. Wa tubu ilayhi, ku tuba zuwa ga Allah. Inna rabbi qaribun mujib, Allah ya kusan ya amsa ma wanda ya roke shi. Musamman a wannan lokaci ya ƴan uwa musulmi, a wannan lokaci, wannan goma ta ƙarshe da zata kama, goma ta ƙarshe da zata kama, ka dukuba ka koma ka koma ga Allah, ka raye daren wannan guda goma, ka samu lailatul qadari. Duk wata bukatar ka bujirto ma Allah, kada kuskura kai barci, kada kuskura a wannan daren guda goma kai barci. Daga shan ruwa bot shi kenan sai da tsaye ko dore da maka wuce, kada kuskura kai wannan, ka raye daren wannan guda goma, kai bujulto da duk wata bukatar ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul qadri khairun min alf shahr, ya yi wata dubu alherin da yake cikin shi. Ibada shekara nawa? Shekara 83, dare daya daga faduwar ranar zuwa ke tawa alfijir. Duk ba haka gani a nan gurin ya kamata kenan, kamar yadda muka yi bayani da ya huce cewa duk ibada in ta zo ƙareci sauƙinta ya zo, amma banda azumi. An azumi in ya zo ƙareci lokacin ne na aikin ya tashi. Yanzu ne daga gobe 19 da wata ko? Daga daren 20 shi kenan an fara hawata ya mutu. Qur'ani karaye da salloli, komawa ga Allah, istighfari, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, karaye da wannan guda goma. Annabi in wannan lokacin yayi sai karme gaptan shi ya cuccune, yanzu ne aikin ya tashi ya jama'a, yanzu ne. Saboda haka kal aba kala bai, kuma lokaci ne na ba kama hannun yaro. A yanzu kuma wani zai yi tambaya ce na ce ba kama hannun yaro, ina nihin na a cuccune a tashi. Kenan ka san Bahaushe yace babu kama hannu yaro mi kenan? Yawa, shi nake ni a tashi, a tashi a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya, abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya, kuskure Allah ya gafarta mana. Sannan kuma a nan ana tunatar da ƴan uwa cewa a wannan masallaci gobe za a fara qiyamul layli, gobe ƙarfe 2 na dare za a fara qiyamul layli, kuma akwai sallar tarawih, kuma da ƙarfe 2 na dare za a fara salloli na dare.
ya Allah muna roƙonka dan girman zatin ka dan iyawarka dan ka sani mu musulmi ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu gabaki daya ya Allah taliban mu da za su yi jarraba Allah ka ba su sa'a ya rabbal alamin ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kushe mata ko mun dacin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma انك انت الوهاب ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين